Assalamu alaikum. Naga kaman ana son a fara wahalar mai, kuma duba gani na tabbata cewa gidajen mai da suke ta rufe man su, na tabbata akwai mai a gidajen za su rufe, za su jawo talakawa wahala. Da wanne kuke so mu ji? Kullun yau in kasi gas 7,000, gobe 8,000, jibi 9,000. Da wanne za mu ji? Gashi nan kuna so kuma mai ya fara tsada. Aka magana ku ce dala yayi tsada. Na tsaye da mai raken naira 500 ya bani kwaya 3. Na yi magana ya ce dala. Me ya hada rake da dala? Na zo zan sai shinkafa Hausa an ce min dala ta yi sama. Me ya hada shinkafa da muke zuwa a noman mu girba? Me ya hada shi da dala? Me amfani wannan Consumer Protection Council da muke da shi a ƙasa? Consumer Protection Council me kuke yi? Why are you just watching? Me yasa kuke ta kallo za a kashe mu talakawa, za a kashe mu? Why are you just watching? Why are you not saying anything? Amfanin ku kina kuna ansa salari, Allah fa zai tambaye ku ranar gobe kiyama. Dan Allah ku yi wa tsadan mu gidaje mai, ku yi wa Allah ku bude gidajen man ku.